Wannan babu ma maganin nan wallahi tallahi sai yayi aikin nan na rantse da girman Allah Hajiya ko mushe yake hadiya wallahi sai yayi aikin nan akan me ni yake so ya cuta wallahi Hajiya sai yayi aikin nan ba zai taɓa yiwu ba wallahi na rantse da Allah sai yayi aikin nan wannan wani irin fitina ce wannan haba ba wani abu karki da Hajiya dan Allah ki haƙuri kin ji a'a karki da kawai ba just ni ba na son ga an takura ma kowa ne a'a Hajiya babu maganar matsintawa talaka ne ba neman abin da zamu ci yake yi ba kuma sannan ya zauna ya ce wai talaka shi ke wa mai kuɗi iko ni ban taɓa ji ba a tarihin duniya ma ban taɓa ji ba amma a ce miji nan nawa mugun taurin zuciya garai ana ce maka gashi hanyar da zaka tsira da mutuncinka ya ce ba haka ba Hajiya dan Allah ki haƙuri kin ji Hajiya